bai ga inda yake zuwa zance gidana ba, Allah ya taimake ka. Saboda haka wannan dalilin nawa shi sa na ga cewa bai kamata in ɗauki yan nan bashi ba, Allah ya taimake ka. Babu baka da hujja ka ce wanda duk ya tafi ƙasar kurmi ya dawo zai shiga wannan hali. Watsatse dama watsatse ne a duk inda yake. Yarinyar nan ba ta son sa, Allah ya taimake ka. Ita ce ba ta san shi ko kai ne ba ka san shi? Ita ce ba ta son sa, sannan kuma gani Allah ya taimake ka. Kai ne ba ka san shi ko? Na'am. Kai dai. Auren dole ne ba zan mata ba, Allah ya taimake ka, don ba ta son sa. Kai ya aka yi. Allah ya taimaki gari, Allah ya ƙara haske, Allah ya ƙara kusaci. Amin ya amin. Ba ni da wani laifi illa ɗaukan shanu da nake daga nan in kai iko, daga iko kuma in ɗauko goro in wuce Shagamu, sannan daga Shagamu in dawo nan. Bayan wannan ranka ya daɗe ba ni da wani laifi, kawai yarinyar nan tana so na, ina son ta, Allah ya taimake ka. Ai wannan ba laifi ba ce, don kawai mutum ya fita nema sai ya zama laifi. Yanzu tsakaninka da Allah ka dubi girman Allah, ka taɓa ganin yashi Miya ganye ba, Allah ya taimake ka. Kai a fada kake. Wani irin magana kake? Nan ba gurin wasa bane. Kai wani wasa. Allah ya taimake ka, ban taɓa gani ya sha ba. To Allah ya taimake ka. amma ni ka zo ka gaya min ka ce da ni ka ga yana shaye-shaye. Allah ya taimake ka, ai ga ka gashi. Yanzu akwai wani magana. Kai ne babba. Gaskiya ne. Kai ne ka haifi ɗaya. Yanzu nan a gabana ni nan kai karanta. Shi yaro bai karanta ba. alhamdulillah. Kai ko ka yi karanta. Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya Allah ya taimake ka. Ba na son in shiga hurumin tsakanin ɗa da Allah ya ƙara nasara da lafiya. ka je ku daidaita. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Sannu baba. Yawwa. Ka dawo? Na dawo. Ya gona baba. Alhamdulillah. Ya jikin nata? Da sauki. Ta sha maganin? Baba ta ki ta sha. An yi ta sha maganin nan ta ki. Rashin lafiyar nan ta umma tana daga min hankali baba. Kuma an yi cuta baba a ce mutum ba zai sha magani ba. Me yasa ba za ki dinga shan magani ba? Ai sai kin sha maganin zai zama to cewa ki ji saukin jikin naki. Ana so ne. Ki dinga dora kina sha. Ayyo Allah na baba. Wallahi damuwa ta ka ganmu da umma. Ka idan ta mana magana so ɗaya sai ta ɗauki dogon lokaci kafin ta ƙara mana wata magana baba. Baba, tsoro na da umma kar ta mutu. Ciwon nan na umma yana ɗaga min hankali baba. Ke mutuwa daga Allah take. Mai lafiyar ma sai ya mutu ban mai cutar. Kin gane ko? Addu'a dai shine. Yanzu zan tashi in je wajen Malam Audu in karɓo wannan maganin a kawo a ba ta ringa sha. Ci gaba da duba ta din kuna dan a ringa dan abun nan dinta. Kun ji ko? To baba sai Ku ka ringa dawo. dan yi samu dan mufici kuma mata fifita in kuma ta ce tana jin sanyi ku kyale ta. Kun ji ko? To baba Sai na dawo. To sai ka dawo baba. Na'am. za ta ri? As'al. Ya sunan matar? Matan sarkin garin nan ce. Aliyu? Masha Allah. Kabira. Kabira. Jawzata Ra'is. Masha Aiwa Jawzata Ra'is. Masha Na'am ya zai yalbis. Ma za ta ri? Me kike bukata? Abin da yake tafe da ni matar sarkin garin nan ce. Kuma inda ake ɗaukaka shi a waje, haka nake son matan garin nan ni ma su zo su dinga ɗaukaka ni ina daga cikin gida. Ya satir, ya satir, ya salam. Hiya yaqulu Na'am. ibuka izza. Al'izza. Al'izza. Aiwa. Al-hubbu al-izza. Aiwa. Yau, salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya baku nasara, Allah ya bani nasara. Allah ya taimake ku, Allah ya taimake ni. Amin. Allah ya ja kwanan ku, Allah ya ja kwanana. Amin. Ranka ya daɗe labari na ji an ce an yi bakin Sudanai. Na'am. Ashe da tsautsayi shi ake kira tsautsayin takaba. Na'am. Me ke sawa har a auro mijin shekakke da shi zai same ni. Ranka ya daɗe. Allah ne ici da ni. Na'am. Ko ba haka bane na ji labarin ku to ni ma ina da matsalata kamar yadda Allah ya taimake ku Na'am. to ni ta matsalar Ijilis bisa. na'am Ijilis. Ijlis. wani abu na ijili Ka zauna. au Ka je ka bilayi.
na kabila a ranka ya daɗe zan shiga cikin mata in zauna ina baligi ranka ya daɗe mu anan gaskiya shari'a ba ta halatta mana in ku a can kuna wannan ta'adan mu ba zai yi shiga cikin mata ina baligi ba ni da zuciyar da zan kai zuciyata nesa yawa awwal ma yajibu alal mukallifi taqiyu imani ijlis ya ammi to ranka ya daɗe abinda nake da bukata rayuwa ce ta zama abin da ta zama a duniya yau rayuwa ta zama idan baka da shi ba mai maka kai ba komai bane idan baka da shi idan kuma kana da shi sai kai komai mutane ba za su ga wannan abun ba komai a mai kake aikatawa ni ba wani abu nake da bukata ba so nake a bani layar zana layar da in na matsa ta umbata dan ni a rayuwa ban yadda da talauci ba dan da talauci gara abun kunya ranka ya dade الكلمة كثير ما ينفع magana da yawa ba ta da amfani gaskiya ne aiwa to ai ranka ya dade abin da yasa ka ji na cika yawan magana sanda aka haife ni ne ba ai mun gashin baki ba askut ya barawo askut ya barawo kai shiru haba ya barawo كيفك يا براو إذا ساء فعل المرء قل كلامه أيوة بس يعني هذا البراو كبيرة يبقى يحب البقعة كبيرة زي هذا البقعة أيوة يبقى فلوس هذا شيء كريم نعم هذا شيء كريم wannan wai abu ne karami ya akhi yawa na taqarrub kadan mazo ka zama na gida yawa ka zama na gida alhamdulillah yi aini dama anan din ma dai ni mutum ne na mutane ni ba na ganin mutane a banza ni mutum ne mai san al'umma masha Allah na'am ya barawo na la ainihin zamana anan na satibin nan na fuskanci ainihin yaransu Allahu akbar ya shaidi cikin iko Allah gaskiya ne na'am hada ma turi hada Allah ya zana ita nake da bukata insha Allah Allah ya rabata al-urgunguma wannan ita ce za mu baka domin wannan da kake gani ba ƙaramin ainihin al'amari ne babba ba girmanka da muka gani da damuwarka da ainihin yadda ka nuna ainihin damuwa shi yasa muka ga kai ɗan uwa ne mu ma ƴan uwa ne za mu sallada ka dan mu za ta yi mana sauƙin samu wannan ka gaya masa ita muka yi amfani da ita fil bahar na'am ka gani wannan laya ita ce ɓirgunguma na'am lokacin da muka rasa kuɗi a bakin bahar a Sudan ita muka matsa mu hudu muka fado cikin markaba cikin ruwa muka gama ba mu ba da kokobo ba alhamdulillah to yanzu ranka ya dade kana ganin in har na rike ta na matsa za a daina gani na wannan sharadin ta mabarkaji inda da hashara akwai gidan zu a garin nan muna da gidan zu amma abin ni ba darul haiwan to ka je gidan zu ko hukumar gidan zu ta yadda ko bata yadda ba ka shiga ka fada darul asad gidan zaki daidai lokacin da ba ba shi abinci ba sai ya taho ya buɗe ainihin wato kumbarsa ka tare shi ya taho ka tare shi ka matsa za ka bace ba zai garba to da ma ni ba ta shine alamun gwada na'am inda za ka gwada kenan ka tabbata ta aiki to saboda haka wannan ita ce za mu baka amma ba za ta yi aiki ba sai ka kawo wasu sharaɗai an tsoma ta a ciki to don ta yi shine za taimaka. Ni fa ko me kuka ce in yi in dai zan samu kuɗi ni ba wani abu bane ni. Da talauci gara abun kunya. Alwahid al'awwal za ka binne jaki da ramsa. Alhimar jaki. Yoni ko mutum kuka ce in binne in dai zan yi arziki me a ciki. Na biyu za ka samu kan mahaukaciya. Haƙun zan yi insha Allah. Salis na uku za ka samu ainihin ruwan wanka na gawa. gawa. Ya gasulul gawa ruwa alma'u algasulul magawa ruwan wankin gawa na mamaci an gama insha Allah za a yi mutuwa ba ka da matsala da shi za mu hada sinadarinta kai taima ainihin kamar shekara 25 haka ne 25 ainihin in kuka yi min haka kun taimake ni muna son ba bai yawa ba abinda za ka samu da layin nan yana da yawa ka kawo mana koda miliyan 1 miliyan to ai ranka ya dade duk garin nan dai a dangwali yawu a kirga miliyan duk garin nan ba wanda ya taba yi ka da salaya
baka da kadara. sai dai akwai gona ta gado ta mahaifinmu da ya bari. Kana da kuɗi. Kana da kuɗi. Kaga na kar ka bari yadda ubanka ya mutu ya bar maka gona har ya mutu ina noma kai ma ka mutu kana noma ya bar maka sai da gonarka ka samu kuɗi yaro. Yawwa. To ranka ya daɗe mahaifina da ya mutu ya bar gonar wasu ma ba abin da aka bar musu ba. Kuma wasu ranka ya daɗe ma iyayen ma ba su taso sun gansu ba ma barantana su san ina iyayen. A garin ku Wasu ma ba iyayen ƙwarai. la haula wala quwwata. Mu Sudanin ba ma haka. Ranka ya daɗe. Shikenan ranka ya daɗe. Zan je wannan abin da kuka ga. A bashi. Allah ya sa a fasa kuka. A za a fasa tun da kai da zaka yi gidan. Allah ya sa a fasa kuka. Amin. Izhab.